da ya saka kuɗi. Kun gani game da kuɗi wannan shine link ɗin. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Kada ka manta ka danna alamar subscribe sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, yau za mu nuna muku yadda za ku samu a kullum za ka samu naira 11. Za ka iya samun sama da 2000. Da farko dai za mu shiga cikin wannan application ɗin, wanda shi zan ajiye muku link ɗin shi a description. Wannan application ɗin Opay, in ba ka da shi ka je ka neme shi a Play Store. Idan muka shige shi kamar haka, yawa to kamar yadda kuke gani nan gurin ya kawo mu nan gurin, to amma saboda ba mu yi rijista ba sai mu taɓa nan gurin. Yawa amma mu sakamakon ba mu yi rijista ba, kana shiga zai kawo ka irin wannan fuskar, to sai mu taɓa nan gurin. Wannan gurin wajen mi ɗin nan muka taɓa kamar haka. Yawwa to da mun taɓa zai kawo mu nan gurin, to amma sai mu taɓa wannan gurin. To saboda sabon rijista za mu yanzu sai mu taɓa wannan create new account ɗin nan gurin. Sai mu sa phone number. Za mu sa. Yau to idan muka sa kamar haka sai mu taɓa nan wurin wannan get OTP ɗin nan muka taɓa. To yanzu za su turo mana OTP ɗin. Ɗan jira. Yawwa game da kuka ganta wannan ita ce. Ga ta nan. Yawwa wannan ɗin nan. To idan wannan su ne. Sadiq Technology, danna mana subscribe sannan ka taɓa ƙararrawa. Kamar yadda kuke gani mun saka ta haka, sai mu to anan sai mu zaɓi fim ɗin da za mu saka, amma bara mu saka wannan, amma za ka iya sa kowane iri ne. Za mu saka
pin ɗin guda 6 suke so. A nan sai ka rubuta wanda ka rubuta a sama. To kamar da kuke gani wannan ba za mu sa musu wannan ba, sai dai mu sa ba su yarda da continuous nan ba, bara mu goge su. Bara mu saka waɗannan. To kamar da kuka gani, kun ga yanzu ba su nuna mana wannan jan rubutun ba, sai mu taɓa. To daga nan kuma a nan gurin sun sa enter your first name, to nan sai ka saka sunanka. Bara mu saka Sadiq. Daga wannan an sa wa middle name ɗin nan optional ne nan wurin ka duba, ba dole sai ka saka ba, amma za ka iya saka in kana da buƙata. Amma mu nan kuma aka enter your last name. To mu yanzu bara mu saka wannan, amma kai za ka iya sa kowanne ne, mu sa tag. Sai mu taɓa wannan next ɗin nan. Yawwa, to kamar yadda kuke gani dama mataki 3 ne. Mataki 3 ne dama. To sai kuma nan gurin ku kaga nan select date of birth, sai mu taɓa nan wurin. To kamar yadda kuke gani kun ga sai ka saka date of birth ɗinka da komai, amma mu bari mu ga. Yawwa, ka gani 31 December Sunday, sai mu taɓa OK. A ga wannan date of birth ɗin, sai kuma ka sa state of residence, wato wai jihar. Amma mu nan tunda muna Amsa Kano, to nan sai ka sa address ɗinka. Address ɗinka kamar yanzu sai ka saka musu address ɗinka. Mu bara mu sa saka Gaya. Nan sai ka zaɓi gender ka, sai female ko male, sai mu taɓa male. Yau kamar yadda kuka gani ana so nuna mana kamar yadda kuka gani nan gurin za ku ga babu komai, amma saboda rashin network ne. To amma kai da ka insha Allah za ka ga kullum da ka shiga za ka ga naira 11, za ka ga wani message. Ba ma sai ka shiga ba, kullum kawai kana kunna wayarka, in dai wayarka a kunne take, kawai za ka ga message ya faɗo ma a cikin wayarka naira 11, sun baka naira 11. Sannan kuma akwai nan gurin refer friend. Wajen refer friend ɗin nan in ka taɓa shi, in ka je ka gayyato mutum ɗaya ya yi rijista, za su baka naira 600 in dai saka kuɗi. Kun gani kamar da kuke gani wannan shine link ɗin. In ka taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani da mataki ne. Kaga idan ka nan gurin in kai share link, in kai share link, shi friend ɗin, shi wanda ka gayyata ɗin, in ya yadda kuma sannan kuma shi sai kuma ya saka kuɗi. Mataki na 3 kenan. To idan ya saka kuɗi sannan sai ka samu wannan 600. Wannan shine yadda ake yi. A kullum kuma za ka samu naira 11. Za ka ga kawai message ya faɗo ma a wayarka, ka samu naira 11. Mun gode.